Assalamu alaikum warahmatullah. Today we are going to teach you how to verify your sex.io application. Zan gwada wa mutane yadda ake verification na sex.io. Da farko mutum zai shiga verification ɗinsa, zai shiga application ɗinsa na sex.io, wanda application ɗin shine wannan, kun gan shi. Mutum zai shigo cikin application ɗin. Bayan mutum ya shiga zai shiga verification step 1, step 2, step 3 zuwa na 4. Ko iya ɗaya kai ya isa. Sai mutum ya taɓa start. Za ku ga start a nan wajen. Kun ganta? Sai mutum ya taɓa start. Sai mutum ya taɓa start. Kun ga start? Gata nan. Bayan mutum ya shiga zai kawo shi nan. Update verification. Saboda na fara ne suka tsallake na stage 1, amma stage 1 ɗin iya suna mutum zai rubuta. Sai mutum ya sa document type. Idan kana da international passport ne ko national ID card ko driver license sai ka samu wanda za ka saka. Amma shawari in dai mutum yana da driver license zai fi karɓuwa. In kuma national ID card ne da mutum ya samu ya ɗora musu mai kala, colored one. Yanzu zan taɓa driver license. Sai ka zaɓi, idan na taɓa driver license sai nan wajen za mu zaɓi ƙasarmu da muke. Sai mutum ya taɓa Nigeria. Then sai mu moving zuwa next, mu danna nan wajen. Muna zuwa, yanzu mun zo wajen da ya kamata mu ɗauki hoto. Yanzu za mu ɗauko driver license ɗinmu mu ɗauke shi front side of your document. Saboda kuma ya zamana iya cikin nan yanda suka sa mana. Saboda security shi yasa gaskiya ba zan ɗora document ɗin mutane su kalla ba, amma bari ku gani. Bayan mun gama gashi, za ku ga a sama rubutun sun sa back side of your document. Sai ka ɗau hoton bayan driver license ɗin. Amma national ID card ne sai ka ɗau baya. Kamar yadda kuka gani gashi nan. Dan ya zama double zai karantu. Sai mutum ya ɗauka, kuma mutum ya tabbatar duk side huɗu na cikin ID card ɗin ya fito. Sai mutum ya danna nan, it is readable. Bayan mun yi passing wannan stage zai kai mu zuwa stage na gaba. Yawwa, zai kawo ka wajen suna. Sai ka sa first name, required, bari na rubuta. Kamar suna na Yahaya. Idan suna biyu mutum yake amfani da shi, zai sa sunan ƙarshe kawai. Amma suna uku ne, sai mutum ya rubuta sunan tsakiyan. Yahaya Zakariya Jibril. Misali, nawa kenan. In na gama, sai na zo nan wajen, na taɓa shi. Nan wajen, kun ga wajen? Kun kalle shi. Bayan na taɓa wajen, zai kawo ni zuwa wajen date of birth. Sai na tafi, nai ta yin baya har ya kai ni zuwa shekarun ranar haihuwata. Mutum zai yi ta tafiya. Misali, ga wajen da nake dannawa kar ku ga yana ta yin baya nan wajen. In gaba ne kuma nan mutum zai danna. Misali an haife ni ne ran 10 ga watan May. Gashi mun zo May 2001 sai mu taɓa haka. A misali, sai mutum ya zo gender, wajen gender ga wajen nan. Sai mutum ya taɓa, in mace ce sai ta taɓa female, namiji ne ya taɓa male. Sai nationality dama mun saka. Sai muyi clicking zuwa next stage.
wato nan. Idan muka tafi zai tambaye mu mu sa expiry date na shi driver license ɗinmu. So ni driver license ɗina zai expire 2023 ne. Zan yi ta tafiya har sai na je nai ta danna wancan arrow ɗin da yake ganin gaba. Misali na zo zai expire 23, zai expire 29 December 2023 gashi na zo December sai na zaɓi 29. Ina take? Ga ta nan kuna gani. Zan taɓa sai na zo na danna OK. Za ku ga ya saita min date ɗin daidai. Sai na zo nan na rubuta serial number ta jikin katin. National ID card ne mutum zai sa national identity number. Idan kuma driver license ne zai ɗau serial number. Ni yanzu zan ɗauka saboda security zan yi hiding. To gashi na rubuta serial number na wajen nan da kuke gani. Inda na gama zan zo nan wajen nayi clicking ɗinsa. Za su ce maka get ready to take a selfie. You will need your document and a pen and a piece of paper. Ensure that the text is clearly visible. This is essential to successfully complete the verification. Za ka riƙe ID card ɗin da ka saka a cikin national ID card ne ko driver license. Sai ka rubuta musu I am sex.io customer. Wannan abun ba kowa ne ya sani ba. Dalilin da ya sa ta mutane da yawa ba ta verifying kenan. I am sex.io customer. Zan ba ku misali ku gani. Idan mutum ya rubuta sai ya riƙe. Ya rubuta I am sex.io customer sai ya haɗa da katin. Zai ɗau selfie. Gashi nan suna ba ku misali yanda za ka rubuta I am sex.io customer sai ka rubuta date of birth ɗinka a ƙarshe. Rana da wata da shekaran da aka haifi mutum. Ga irin yanda za a riƙe. Mutum zai ɗau ya riƙe da hannunsa. Ya riƙe I am sex.io customer paper da kuma shi driver license ɗin nasa sai mutum ya ɗau selfie. Daga nan shi kenan mutum ya jira. Verification complete. Za su gama within 10 to 20 minutes za ka ga sun rubuta ma verified. Ba sa wani ɗaukan lokaci. Yauwa mun gode. Kar ku manta.